Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ka buɗe account a Propeller, ka yi verify ɗinsa, ka yi komai ka fara samun kuɗi da shi. Ga wanda ba su san me Propeller ba, Propeller yana nufin AD, shi ma wani AD network ne, like kaman Google Adsense haka yake. So zai baka dama ka yi adin website ɗinka a ciki, suna nuna talle, suna biyan ka duk wata ko kuma duk bayan sati biyu. Shi ma kaman Google Adsense yake. So da yawan bloggers kan samu problem wajen yin, daga mutum ya gama creating din website ɗinsa na blogger, zai kuma ya apply, finally Adsense ki karba yayi har ya gaji. To za ka yi amfani da wannan dama ka yi monetize din website ɗinka, ka fara samun kuɗi da shi. So ba tare da bata lokaci ba, idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon, zan ajiye muku link na wannan website din a saman wannan bidiyon, da ku ga na rubuta Propeller. Idan kuma YouTube ne, za ku ga shi a ƙasa a description ko kuma a comment section duka, da na Facebook din da na YouTube duka zan ajiye muku link na wannan website din a comment section. Farko idan ka shigo cikin browser ɗin, kada kai search ɗin Propeller kamar haka, propeller.com. so ya ka shige shi, idan ka shiga dai kawo maka waje kamar haka ka gani. So sai ka taɓa yadda aka saka login ɗin nan, ya buɗe maka, ka taɓa gashi nan register, shi a nan ƙasa da aka saka register. So za ka shige shi, so za ka zaɓi wannan. To kasancewa mu da mai amfani da publisher account ne, za ka zaɓi nan publisher. So idan ka zaɓa, automatically sun canza sunan website in publisher din ya koma monetize.com. so ko za ga sunan ma ya canji maka. So ko da next time ka tashi login din account in ka kawai monetize da aka rubuta .com, shine na website din publishers din, gashi nan kamar da kuke gani. So anan da aka creating account ka, gashi nan account type da aka sa individual ko na company ne, nan za ka sa sunanka, first name, last name, da aka sa nan kasan ka, state inda kake dai, gashi nan da aka cike dai duka abun ba su da wuya, kawai za ka cike kai next, kai creating din account. So already ina da account, but na yi login. So after ka shigo cikin sa, da ku gani kamar haka yake, gashi nan ga yanda aka saka site din nan. So anan da ku gani, da ka yi adding new site sama, gashi ne yanda aka saka, ko ka taba nan ko nan. So da ka yi adding new site. To shi kasancewar Propeller, gaskiya ba hali ka yi monetize din website ɗinka, dole sai ka siyi domain, ba free hosting bane. To za ka yi amfani da website ɗinka wanda already ka riga ka siyi domain a cikinsa. Za ka saka, for example, ysonTech.com.ng. So anan za ka saka sunan website ɗinka wanda already ka riga ka siyi domain. To gashi nan sun karɓa yanzu kamar yadda kuke gani. Gashi nan da su baka code, ka je ka saka a cikin website ɗinka ta wajen HTML, kai verify ɗin wannan website ɗin da kai adin ɗinsa, kamar yadda kuke gani. gashi nan sun saka not verify. So ko za ka zo kai copy ɗin nan, copy code. So after ka yi copy, sai ka tafi website ɗinka.
So after ka shigo cikin website ɗinka za ka taɓa nan wajen da aka saka edit HTML nan za ka shige shi. Bari idan ya buɗe ok, da ka zo nan wajen da aka saka head ɗin nan sai kai pasting ɗin wannan code ɗin da suka baka. So kana yin pasting ɗinsa kawai sai ka danna save. Already kana zuwa da ka samu wannan ɗinka website ɗinka sun yi verify ɗinsa, su da wannan hanyar suke yi su verify ɗin website ɗin. So kamar yadda kuke gani haka da ka bi kai verify ɗin na website ɗinka. So after kai verify ɗin website ɗinka za ku ga in kai verify ɗinsa dai nuna maka haka wannan alamar blue ɗin shi nan verify, da ka kawai already. So na saman ba mu yi verify ɗinsa ba, wannan kuma gashi mun yi verify ɗinsa already. So after ka yi verify ɗin website ɗinka za ka zo nan wajen da aka saka add zone ɗin nan za ka taɓa kansa. So anan da ku ga dukkanin wannan ɗin da suke da shi. Ga nan multi-tag, shi wannan multi-tags ɗin ya haɗa wannan tags guda 4 a cikinsa. Akwai pop under, akwai push notification, akwai on click, duka a cikin wannan multi-tag din. So za ka iya saka shi ma code ne ko za su baka already, sai ka je kai pasting. Ga on click, pop under shi mai da kuke gani, ga push notification, sunan dai kamar haka. To duk sai wanda ka zaba kawai za ka yi iya wannan ɗinsa a ciki. Ga nan statistic, da ka na iya duba statistics ɗin website ɗinka haka, impression nawa ka samu hakan nan dai. Ga site, ga kuma direct link, sunan da ka iya zuwa kai adding new direct link ka je kana wannan ɗinsu ko da baka da website za ka yi amfani da shi. Da ka zo akwai kuma nan da ka taɓa shi wadanda da ka saita payment method ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan payment method da ka shiga. So anan za ka zaɓa akwai wave money shine wanda za ka iya withdraw ɗin kuɗinka daga kan $5. So da ka iya zuwa ka zaɓa duk wanda kake so. Kamar yadda kuke gani ga PayPal, ga wannan, ga wave money. So duk wanda kake so, tsarin da kake so da ka iya zaɓa. Akwai kuma wannan referral commission program. So da ka iya gayyatar wasu da referral link ɗinka, za ka samu 50% of their earning. Abinda suka samu kama za ka samu 50% cikinsa. So ganin earning ne da za ka na ganin nawa ka samu. Ganin kuma payment shi ma za ka na iya ganin nawa suka biya ka yani. So za ka iya amfani da wannan kai monetize din website ɗinka cikin sauki, wanda duk wata da suna biyan ka. Akwai kuma matakin da in ka kai da ana biyan ka duk sati. Akwai matakin da still in ka sake kaiwa kuma zai zama na duk lokacin da kake son kuɗin ka za ka iya request kawai ka cire kuɗin ka a lokacin da ka ga dama. So ga shi nan level ne shi nan. So da ka gani level ne. Akwai level ɗin da in ka kai kawai za ka na cire kuɗin ka ne already. Akwai kuma wanda duk bayan kwana 4, ko kuma wanda a lokacin da aka cire wani duk bayan sati ɗaya, wani kwana 2. Shi nan da gani. So ta wannan hanyar da aka iya bi kai monetize din website ɗinka, ko da Adsense sun ƙi karɓa karka damu, ko za ka iya monetize din website ɗinka through Propeller kana samun kuɗi a cikinsa. So jama'a nan bidiyon na mai zo ƙarshe.
da wannan bidiyon ya burge ku, ku manta ku danna mana alamar like, ku yi sharing ɗinsa, ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.